Sabuwar zuciya domin sabunta zuciya da inganta ta. أعوذ بالله بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا إن uwana masu daraja ya ‘yan uwana masu kallon mu a daidai wannan lokaci na sahur na rana ta huɗu a wannan wata na Ramadan a cikin wannan shiri namu wanda muka saba kawo muku shi a daidai wannan lokaci na sahur wanda muka mai take da sabuwar zuciya a sabon wata na Ramadan. Tafiya ta yi tafiya, mun koro tafiyar mu akan batu da ya shafi tsaftace zuciya da abin da ya shafi kulawa da harshe da sanya ma harshe linzami. Gashi tafiya ta yi tafiya, a halin da muke ciki yau muna kwana na huɗu a wannan wata mai alfarma, kaga kenan yanzu mun fara tara lada, ladan mu ya fara bunƙasa, ya fara yawaita, ya fara hauhawa, ya fara ɗaukaka. Ya za ka ji a ce bayan wannan wahala da ka sha, bayan wannan ƙishirwa da ka wuce, bayan wannan rashin cin abinci da ka wuce, bayan wannan zafi da ake yi da ka wuce, a ce kwatsam wani ya zo ya sace ma duka ladanka ya mai da kai zero. Duka ladan da ka tara ya zo ya wawushe wannan ladan naka ya kwashe ya mai da kai zero. Wannan shi ne abin da za mu tattauna a yau na abin da ya shafi wato ainihin wannan shiri namu na sabuwar zuciya a sabon wata na Ramadan. Ya ɗan uwa, wane ne wannan ɓarawon da muke magana a kan shi, wanda zai zo ya kwashe ma ladanka bayan ka gama tara shi, ka sha wahala ka gina, sai ya zo ya sace ma wannan ladan naka? Wannan ɓarawon ba wani bane, shi ne ar-riya, shi ne wato ainihin riya. A wannan wata na Ramadan, da yawa daga cikin mutane suna afkawa cikin wannan mummunan ciwo ba su sani ba. Shi ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana a cikin wani hadithi nasa, ya ce akhwafu ma akhafu ala ummati ash-shirkul asghar. Babban abin da na fi tsoro wa al'ummata shi ne ƙaramar shirka. Qalu wa ma ash-shirk al-asghar ya Rasulallah? Menene ash-shirkul asghar ya Rasulallah? Sai ya ce ar-riya. Ar-riya ita ce wato ainihin ƙaramar shirka. Ya za a yi wannan ta yi tasiri akan azuminka? Ya za a yi wannan ta gurɓata ma ladanka? Ya za a yi wannan ta wawushe maka ladanka? Shi ne abin da za mu tattauna a yau insha Allahu tabaraka wa ta'ala a wannan shiri namu na sabuwar zuciya a sabon wata a daidai wannan lokaci na wato ainihin sahur na rana ta huɗu insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Ya ‘yan uwana masu daraja, wani zai ji mamaki ya ce riya kuma a cikin watan Ramadan? Kai, abin yana da kamar wahala. To matso ka ji, ta ya za a yi riya ta shiga cikin aikinka har ta wawushe maka ladan aikinka, ka zamto maimakon ka samu lada sai dai ka samu uquba a gurin Allah, Allah ya kare mu. Ya ‘yan uwa masu sauraro na a wannan lokaci na sahur na wannan rana ta huɗu, kafin ladan ya kira sallah, ku zo mu ji ya za a yi riya ta shiga cikin ayyukanmu. Yawa daga cikin mutane za ka samu sun ɗauki azumi, suna cikin wannan azumi za ka samu suna sadaka, za ka samu suna ba da kyauta, za ka samu suna salloli yanda ya kamata, amma babban musibar ita ce za ka samu wani zai ba da sadaka ba don komai ba sai don a ce masha Allah, wane akwai kyauta. Wani za ka samu zai zo sallar tarawihi ko ya fita domin wato ainihin sallah a masallaci. Me yasa yake yin wannan abun? Na ce kai wane masha Allah, baya missing sallar tarawihi, kullum yana sahun gaba, sai ya rinƙa sawa a zuciyar shi dan a gan shi ko dan a ce yana wato ainihin tsayuwa mai yawa yake fita wannan sallah. Za ka samu mutane da yawa za su ba da sadaka, sai sun nuna cewa sun ba da wannan sadakar saboda mutane su yabe su, ba wai sun yi don Allah ba. Saboda me? Sun haɗa Allah da wani domin mene? A yabe su, a ce sun bayar ko sun wato ainihin kasance
mutane masu yawan kyauta. Daga cikin bayin Allah za ka samu mutum ko da ciyarwa zai yi sai ya ɗauka ya nuna ma duniya cewa ga shi ya ciyar da wane, ga shi ya shayar da wane, ga shi ya ba wa wane abu kaza, wane abu kaza. Wanda wannan kuskure ne, ta nan riya take shiga ta ɓata ma ayyukanka, ta lalata maka ladanka. Ya ’yan uwa masu daraja, daga cikin magabata akwai wanda ake ce mai Sufyanu Thauri, yake cewa bai taɓa jinyar wani abu ko bai taɓa fama da wani abu da ya dame shi ba, wanda ya sha wahala gurin magance shi, da ya wuce wato ainihin niyyarsa. Ya ce ya sha wahala matuƙa wajen wato ainihin tarbiyyar niyyarsa da wato ainihin tsaftace niyyarsa daga wato ainihin riya, ya juya ta koma ikhlasi ga Allah maɗaukakin sarki. Lallai ikhlasi abu ne mai girman gaske, sannan kuma kulawa da niyya abu ne mai girman gaske, mai muhimmancin gaske. Ya ’yan uwana masu daraja, menene maganin wannan ciwon? Ya za a yi mu rabu da wannan ciwon wanda ke iya zabtare mana lada, ya zoɓe mana lada, bal ma ya sanya mu je wurin Allah maɗaukakin sarki muna neman ayyukanmu sai mu ga ba komai, saboda mun riga wato ainihin mun lalata su tun a gidan duniya. Babban magani na wannan ciwo, babban katanga daga wato ainihin wannan bala'i shine al-ikhlas. Kai iya ƙoƙari idan za ka yi aiki ko za ka aikata wani abu ko za ka ba da wata sadaka, ka tabbata ka aikata ta cikin sirri, kada ka bari kowa ya gani. Kai iya ƙoƙari ka saba da ibadar sirri. In za ka yi wani tasbihi ko za ka yi wani zikiri ko za ka yi wani karatu, yi ƙoƙari ka yi shi a sirrance daga kai sai Allah maɗaukakin sarki. Wannan magani ne wanda zai taimaka maka sosai wajen samun ladan aikinka ba tare da riya ta shiga ciki ba. Ya ɗan uwana wanda yake kallo na a daidai wannan lokaci a wannan shiri namu na wato ainihin sabuwar zuciya a sabon wata na Ramadan, ka kasance irin wannan mutumin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bada labari yake cewa wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lamu shimaluhu ma tunfiq yaminuhu. Da wani mutum wanda zai bada sadaka, tsananin ɓoyewa da tsananin wato ainihin killacewa da sitircewa, hatta hannunsa na hagu idan da za ka tambaye shi zai faɗa maka cewa bai san abin da hannunsa na dama ya bayar ba. Masha Allah, ka duba sirri. Hakika wannan sirri ne tsakanin bawa da ubangijinsa. Ya ɗan uwana mai daraja, a daidai wannan lokaci na sahur, ka sanya ma kanka wata tarbiyya, ka sanya ma kanka wato ainihin wata tarbiyya wacce za ka rinka aiki da ita wajen abin da ya shafi wato sadaka, ibada, zikiri. Ka saba da ɓoyewa, kada ka bari jama'a su rinƙa gane kana yi. Wannan ya fi zamtowa wato karɓaɓɓe a gurin Allah maɗaukakin sarki, saboda riya ba za ta rinƙa shiga cikin aikinka tana gurɓata maka ba. Ya ɗan uwana mai daraja, gab yanzu ladani zai kira sallah, mu tsaida cin abinci, mu tsaida sahur ɗinmu. Kai iya ƙoƙari yau ka jarraba wannan aikin, ka yi tasbihi ko da guda 100 ne, kada ka bari kowa ya sani. Nemi guri ka keɓe ka karanta Alƙur'ani, kada ka bari kowa ya ganka. Ba da wata sadaka, kada ka bari kowa ya gani. Wannan al'amari zai tarbiyyantar da kai, ya saba maka wato ainihin ƙulla alaƙa mai ƙarfi tsakaninka da Ubangiji, sannan zai zamto aikinka ya zamto khalisan liwajhillah. A nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau na wato ainihin sabuwar zuciya a sabon wata na Ramadan. A tare mu gobe insha Allah, wanda za mu yi bayani akan wato ainihin wata guba wacce take kama zuciya, ta yi laga-laga da zuciya, ta yi kace-kace da zuciya. Wannan gubar ba ta fara aiki a jikin mutum sai ya ga ɗan uwansa da wata ni'ima. A nan wannan gubar take fara hankoro, take fara tasowa. Wannan gubar kuma idan har ya zamto ta fara watsuwa a cikin zuciyar mutum, tana lalata mai zuciya, za ta cinye mai imaninsa, za ta cinye mai ayyukansa. Ya ɗan uwa, ka kasance tare da mu a shirinmu na gobe, saboda mu faɗa maka ya ake tsira daga wannan guba.
sannan ya ake shan wato ainihin maganin wannan guba, yaya za ka yi wannan guba ya zamto ka tsira daga gare ta baka bari ta kama ka ba. Kada a manta a daidai irin wannan lokaci gobe insha Allah na sahur a kasance tare da mu domin jin ya za a tsira ko ya za a tsira daga wato ainihin wannan guba mai kama zuciya ta yi lagalaga da ita. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sabuwar zuciya, domin sabunta zuciya da inganta ta.